kai sai ka ƙara girma. Yau dini kai ne kargo kifi a koma. Bilkisu ke ma kirge da kema. Ku zaman amana kake rinka juya baya Bilkisu lokaci dai. Yau dini ango Bilkisu ce amarya. Ra'ayinku daidai a zaman ku babu ƙarya. Na faɗa da gayya mata ku juya. Yau dai ga nazari na gwanjan ku ya zo Bilkisu lokaci dai. Bilkisu amarya kinga kin fi wasun ki gata. Kin bar su a layi ke ku za ki gida ki huta. Dan kai aka kai ta komai ka bata. Kai dina ango yan maza ka rubuta mu. Hayya! Soyayya daɗi inda ta kai ga aure. Bilkisu dini yau za su gida su tare. Sai ku kulle gaure ga ƙamshin turare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a naku Aminu J Tamboy. Muna godiya. Jama'a kun ga Malam Lawan ko? Wannan dan wadan da bai shi da lafiya aka kai shi asibiti. Alhamdulillah dazu da yamman nan na ce Malam Lawan ya mun bidiyo in ga yanayin jiki. Malam Lawan ya ce min ai yanzu an rike shi ma yana dan iya dogon tafiya. Yana iya kuma tashi da kanshi mutumin da sai dai a kwantar sai dai a zaunar. Alhamdulillah Malam Lawan ya fara samun sauki sosai. Jama'a muna matukar godiya saboda ku kuka taimaka aka kai Malam Lawan aka mai aiki gashi Malam Lawan ya samu sauki alhamdulillah. Kuma insha Allah bidiyo da zan kawo muku akan Malam Lawan na gaba zan kawo muku bidiyon shi ya falle da gudu. So muna matukar godiya muna godiya jama'a. Ni kuma Aminu Jetan na dawo lafiya. Sannan ina ƙara jaddada muku masu cewa an kama Jetan ba san inda yake ba. Masha Allah garanti an kama na amma ni na cewa mutane na bana buƙatar su ga kowa inda nake sakamakon ina ganin ina kallo a wajen wasu za a kama ka mutane su je kamar da su taimake ka su ta maka hoto ko kuma aje ana maka kaza shi yasa nace matsala ta ce matsala ta ba yana kata social media ba tunda ni aka kama ni ne laifin insha Allah za a warware a hankali kuma gashi an warware na fito lafiya ba abin da ke damuna ba wanda ya ci zarafi na ni ba wanda ya ci mutunci na kuma yan Nijar ina ƙara ba ku hakuri a kashi na 3 sakamakon wannan waka da aka fitar na cin mutunci ni kuma na fito lafiya kuma insha Allah za a dora da kai inda aka tsaya ni yawwa ba wanda ya isa ya dakatar da mu akan abin da muke mai kyau duk abin da muka san kuma kuskure ne a rayuwar mu za mu yi kokari mu gyara dama dan adam ajizi ne ba wanda baya laifi insha Allah za mu yi kokari mu gyara kuskuren mu abin da muka san kuma mai kyau ne Allah ka ba mu iko mu ci gaba da aikatawa na alkhairi ina matukar godiya ina matukar godiya masu cewa ƙarya ne ba a kama shi ba masu cewa kaza kuma duk masoya ne idan mutumin da zai ji an kama ka ya ce ƙarya ne ai masoyi ne baya so ji ka shiga matsala ne to kuma muna muku godiya Allah ya saka da alkhairi na fito na ga bidiyo kala ba zan iya bin duka a ce na yi comment bane na godiya amma duk wanda ya san yayi bidiyo a kaina ina godiya Allah ya tashe mu tare a gidan aljanna duk kuskuren da muke aikatawa a matsayin mu na ƴan adam masu laifi Allah ya dubi zuciyarmu Allah ya yafe mana Allah kuma ya ci gaba da bamu iko muna aikata abubuwan da ko bayan ba ranmu za mu yi alfahari da abin da muka aikar duk da mun san ba aikin mu bane zai kai mu aljanna soyayyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ita kadai za ta samu aljanna jama'a ina matukar godiya musamman malamai duk wanda ya kafa hoto na ma ya zage ni na yafe masa yawwa kuma na ga yaya babba ma Adam ya zango ya dauko wani tsohon bidiyo na yayi posting so amma na ga bidiyon da ya fito ya ce ba shi bane in ma shine in ba shi bane ma na yafe can dai ba na bukatar matsala da kowa amma dai ba matsala dai Allah ya sa mu dace